Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dama. Da fata an wuni lafiya. Ya azumi dai. Wannan takarda ba ita bace ba. Wannan takarda abin da take ni, ka san shekaran jiya kwambuwa ta militar. Yayin da suka hito daga Tabarkat zuwa Arlit, ka san sun haɗu da biskata na 'yan ta'adda na ƙasa ta ƙetare. To wanda aka samu akwai masu rauni sannan kuma akwai wanda suka rasa ransu. Shi ne yadda an ka wallafo aka ce mutum biyar suka rasa ransu sannan kuma da akwai mutum biyar wanda suka ji rauni. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu da rahama. Masu rauni su kuma Allah ya warkar da su. Mu kuma Allah ya ƙara ya kiyaye mu na ƙasanmu. Sannan kuma daga ƙarshe suna cewa asa akwai wani wanda ya yi audio da zai da Faransa na yi shi. Wani wanda ya yi audio wanda ya faɗi abin da ya ga dama wanda yake cewa, inda yake cewa kama ana samun 'yan ta'adda a can Arlit amma sai a samu 'yan ta'adda kamar itaranci suna ɗauke da bindigogi sai a kama su kuma da an kai su can da hukuma kwana biyu zuwa uku kuma ta yi ransu. Wannan su kuma manyan suka rubuta nan suke cewa su ba su taɓa samun irin wannan kawa. Shi kuma ya ce shi yana da shaida ma wanda inda abin ya faru ne shi yake nufi kamar shi yana da shaida ma. To shi ne hukuma take nema. Dan tun da ƙarya ne ya yi shi nan sai ya samu hukunci daidai abin da ya aikata. Yauwa to ka ji abin da takardar ta kunsa ba wancan ba ne ba. Kan wanga abu ne takardar take zance. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma sauran duka ƙasashen musulmi gaba ɗaya.